suke nufi da sul adabi? Sul adabi a cikin sul adabi mutum ya dinga ana ta kadiri kamar ka dinga roƙon Allah abinda ka san Allah ba zai baka ba ka dinga roƙonsa. Yana ta kadiri kamar yanzu ka dinga roƙon Allah baka sarkin Zaria zai baka sai kai saboda adab kai wa Allah saboda adab ko kuma da kanan mun dinga da kanan mun dinga roƙo Allah sai sarkin Kano ta ga su da adab dan ya san bai dace ba idan ka duk abin da zaka roƙi Allah ka roƙe shi abin da ka san ya dace da kai abin da ka san bai dace da kai ka roƙe shi kuma shi roƙon yana buƙatar adab yana buƙatar adab ta kowane abin yana buƙatar adab manzo Allah yana buƙatar ladabi shi ne mai kamar su ladabi don an ba ladabi ga janibin manzo Allah sun mutum a kore shi mutum a kore shi. Kan kana da ne yake kawo sul adabi ga arifi a halar ubangiji? Rashin nufin bai nufi Allah da lamarin sa ba. In bai nufi Allah ba kuma sai a samu sul adabi. Ba yi tafiya sosai ba. Sai ganshi a hargitse. Kamar an ta tsaji da kamar yan abin da ya hakika suke faɗi ka zo shi ladabi ne wannan ba adab bane. Mutum ya dinga faɗa manzo Allah ce annabi kaza yana faɗan wasu abubuwa ga manzon Allah ko ce ba halal ba haram kaga shi ma shi rashin adam bai wa da biji da halara ba dubu wani abu kazami ce ya ce annabi ne kaga shi bai da dabi ba bai adab ba ka ake nufi ba. Ya kan kallahu a wani irin matsayi ne sul adabi ya fi bijirowa arifi ga halarar ubangiji a bidaya al'amarinsa ne ko alhaya ne? A farko ne da ba samu da biyan lamarin su ya zama ba nufin Allah ba bai bi shekunin su su suna musu yadda ake tafiya take ba na zo na ina maganganu wanda su dace ba kamar misali mutum ne ba izini kuma je ce zai majalisi a cikin majalisin nan jin faɗan magana wacce take wata dace ba ina faɗan manzon Allah ina faɗan abubuwa ke kowane abu ne annabi ne kowane abu ne Allah ne kaza da wanda yake mai kyau da mai kyau ba ji har gi tsaye fara to ga wannan mugun rashin adam ne haka bai ne da ji ga hadara ba bai ne da ji ga hadara ba saboda yake ya hargitsa bai ne da ji ba. To akram kallahu me sakamakon sul adabi ga arifi a kore shi daga halara ba ya samu sirri ba ya samu komai Allah ba zai ja shi ba zai samu tafiya a cikin lamarinsa ba. Kuma kallawa muna son fatawa ne wannan a me arifi yake nufi me arifai suke nufi da hakikanin kwayar yin wa manzo Allah hidima. Abin da ake nufi da kwaya abin da ake nufi da kwayayi wa masu Allah hidima to kai wa annabi salatu kuma salatun da za ka yi kai da jikin salatu to a ciki za ka samu kwayar muhabbar san annabi wacce ita hakika to Allah sai baka ita wacce take irin ta sahabban annabi sai ka samu irin wannan soyayya ya baka adab ya baka ainihin sirrin sansa na sahabbai wanda zuciyarka za su narke a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka dinga faɗansa da baka haka kawai gada ba adab. A cikin wani matsayi ne daga bidaya ko na arifi ke fara riskar mukamin yin hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A cikin farkon farkon abin da ake ni farkon kaɗai ka nufi Allah duk abin da aka yi farko ka nufi Allah farko abin da ake ni ka nufi Allah to don farko aka samu bin Allah aka samu nufin Allah to ƙarshe ma haka zai ƙare idan farko baka lamarin ka baka nufi Allah da shi ba to ƙarshe kuma ba zai kyau ba sai gadi ba a samu natija cikin sha'anin ba lokacin wanda ya bi kan bai samu natija ba mun samu alheri ba